Sadau Sisters, barkanku da shigowa cikin channel namu na Sirrinkannywood, a inda muke kawo muku zafaffen labarurruka game da masu fim. To a wannan shirin dai za ku ga shirin Sadau Sisters, a inda Rahama Sadau ta introducing 'yan uwanta na jini, a inda za ku dinga jin kowacce tana tsokaci akan wannan shiri na Sadau Sisters, a inda suke cewa Rahama ta ce tana so ta canja musu wajen zama. To 'yan kallo, ku kalli wannan shiri mai suna Sadau Sisters, wanda za ku fahimci abubuwan da Sadau Sisters ya zo da shi da kuma abubuwan da ya ƙunsa. To a ci gaba da kallon tashar namu na Sirrinkannywood, a inda zan ci gaba da kawo muku shiri masu daɗi makamancin wannan. Manta ba ka subscribe ba, to ka subscribe mana channel ɗin nan, kuma ka danna ƙararrawa domin ina kawo muku sababbin bidiyo ku samu ku. Dan ta siya gida a Abuja. She want us to leave our life behind and move in with her. Typical Rahama. Like her. I understand why she wants us all under the same roof, because it's been long, ya daɗe gaskiya sosai. So, and I think it will be good for us, hopefully. Everyone says I look like her. I don't know what that has to do with me. I'm not her. I'm just simply me. Fatima. Period. I really hope this is the start of a new chapter for us. Sabuwar rayuwa, insha Allah. We are